Salati 10 ga annabi. Tafiya ta kama mu, hijira za mu gaba ɗaya mutanen garin nan suna hijira suna tafiya za su koma wata duniyar daban. Hijira. To hannu wannan yaron ba shi da imani ko kaɗan. Kai shiru ka daina wannan magana. In suka ji mu ba za mu ji daɗi ba an magana. Menene dalilin hijira ne? Hijira. A wani gagarumin fim ɗin gani a fada irinsa na farko a cikin shekaru da dama. Hijira. Kan tafiyan nan da muke ba mai iya ɗaukar ɗawainiyar ka sai ni kaɗai. Ka yi kashi, ka yi fitsari, ka yi amai a kaina ni kaɗai. Ai saboda rashin haihuwan ne Allah ya haɗa ni da ke kike ta faman ɗawainiya da ni. Idan baka hankali wallahi zan sani. Ita fa mutuwar nan da kake ganin ka dole ne fa ta bani. Allahu Akbar. Hijira. Yau fa tasu ta same su tafiya ya da kanin wani. Hijira. Taron zaka zani makaɗi gidan mabushi zancen zuci mai wuyar ganewa. Hijira. Gudun da ba za a tsira ba kwanciya ta fi shi kada abin ya zama musu ruwa wuya wai maganin mai gyan wuta. Kuma Production ke gabatar da shirin Ibrahim Burnewa. Hijira. Saratu mai kyau ce. La ilaha illallah. Na kaga tafiya. Na Saratu sai dubu ta taru. A'a daga ni dan Allah ta abana dajin nan. Wannan namun dajin zai cinye. A taimaka min dan Allah ranka dai. Ni ragewa ne zan rage wallahi tallahi. Ai gara haka. Marowacin banza marowacin gobe. Kaga tun da namu a shan. Tsohon mu ne. Kada wani ya saci kayan wani, kada wani ya ci amanar wani. Idan mutum na kama shi da wannan laifi, za mu yi masa hukunci ko ɗan gidan wani. Maddani nan abokin mahaifinka. Duk kayan garin nan masallaci ɗauke tabarma. Kuma in ba kai ba. Kai tsoho kai ya bakinka. Sarkin sa'i. Ilimin kenan. Askira kawun shedan. Shine ka bari yake kallo na? Ya ne shi ci gaba da kallon ki. Hijira. Hijira. Ka san a fafata gaba da gaba kai ba sa rana bane. Zan baka wani aiki. Ina son ka zama ajalin sarkin yaƙi. Zan iya zama ajalinka, Zimamu. Haka nake so ka dinga tunanin za ka zama ajali na sarkin yaƙi. Ta haka ne za ka dinga kusanto. Wallahi na fi ƙarfinka. Na fi ƙarfinka har abada. Ko mu rayu tare ko mu mutu tare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma kar ka sake ka je kanka. Kira ta kama mu dole. Jama'a kun shaida? Kun shaida. Ai dole ku shaida. Wani jarumi a cikin ya fito mu yaƙi wa'annan mutanen. Ni inda rago ne kowa ya sani ba zan gaji sarauta ba. Shiryawai Nazir Dan Hajiya, labari Ilyas Abdulmumin Tantiri, tsara labari Yakubu Dan ba da Ilyas Abdulmumin Tantiri da Ali Gumzak. Hijira. Farin cikin mai kallo.
muka yi shi ba don kowa ba sai dai yar uwanmu ƙawarmu ɗofiro. A dongari. Na ce ɗofiro rufin asirin wai. Hehehehe, mai tsoron arado shi take faɗawa. Mai alamun ƙarfi akan ja da kokawa. Mai son kuɗi ya nemi sana'a. Mai son ɗan ƙwarai ya aure isassa. Wallahi da ɗaya duniya kullum yarin ya masha Allah ga tanan ta zaka. Ban wa ba ki izini ki kai ma waje. Dan ɗai mahaifiyarka ta taho sai in fasa fita ga lalura ta. Mai dokar barci ya buge da gangaɗi. A dongari. Abin na baba fa har ya wuce fa Daudu fa. Yanzu baba har kawalci yake yi. Yan mata adan gari sannan ki. Wani alhaji ne ya ce zai bada 100. Zan miki magana ya kika ci. Amma dai an yi watsatsan tsoho. Ki sa mun jaye. Tun kashi ga kuma Hajjaji a yashe mai tuwon yan gayu inda ta man da mai ganin man dutse. Mu ma ai ba fi mu tsoron Allah ba. Ai ni wata alwala da naga kin ɗebo ta amada. Sabon yayi. Hajiya ashe kin gani. Daga shafar kai kika soma kika dade da shafar kafa. Yar faki ce wata. A dongari. Katafaren kamfanin da ya kware kan shirya fina-finan barkwanci wato MJ Video Palace wanda ya taba kawo mana shirin na Maliya da Bori da muka dade muna mararin su. A dongari. Farin cikin mai kallo. A rauye yara naye. A jo muke. Cashe duka kawaye. A jo muke. Mu zamu ta mu karta baye. Wallahi ka sake ɓaci na ni ma ɓacin ka na kai. Na ɓaci. Ka da Allah ja. Daddawar bakar uwa bakin uban miji kashata. A dongari. Ban ga baka cewa dole sai mun wanke mun sutura ta in ba za ka wanke mun zannuwa ta ba kar ka sake taba mun zannuwa ko ana nuna na rigin gidan wata ne da fa ya tsuna gas chest. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wataala ya tsine wa duk mutumin da yake kamanceceniya da mata. Wannan fa magana da yaron ne ya ga maka fa gaskiya ce. Yana yin yanko aya da hadisi ba alwala ba a masallaci yake baki je alhaki akan ku. A dongari. Duk ran da Alhaji ya zan babu na mallaki dukiya ta. Yo kin ga tsagen nan na fuskata? Wallahi kasar waje dai na ka tahiya a banye min su. A dongari. Garjejen kato kamar ka don Allah dan Annabi ka koma maganar maza. Fuck. A dongari. Na kuma sake ki cikin mota 6. A dongari. Tsara labari Najir Adam Salihi da Awwal M Sarki. Shiryawa Umar Mai Jalingo. A dongari. Ke har ma kin je kin dafa mukamar Ibrahim. Zuwa na ɗai. To 6 kin gansu nan ina dafa mukamar Ibrahim. A dongari. Ya kin je ko ga kuwa? Ba da umarni Aligum Zak Sak. Allah dan darajar Alkur'ani Allah ka shirye mahaifina idan ko ba zai shiryu ba ya Allah na roƙe ka da sunayenka tsarkaka ubangiji Allah ka gaggauta ɗaukar ransa. Sinaye kwam. A ina nake ne? A ƙauyen Marke kake. Suwaye ku? Ni ce fa matar ka Bintu. Mun haɗu da kai a bakin rafi shekara 2 da suka wuce. A duk lokacin da kake so ka cimma wani buri naka, ka rufe ido, ka saurari zuciyarka, za ka samu maslaha. Ni ma yanzu da na rufe ido na, sai nake ganin cewa abin da na daɗe ina san shi, buri na ya cika. Me kenan? Burin aurenki. Mun yi aure har mun haihu da kai. Ban san wani abu game da wannan abin da kika faɗa ba yanzu. Ni ku kyale ni, gida zan tafi. Kai hakuri kar kai ma haka in ka tafiya zan yi. Life is really simple, but sometimes people insist on making it complicated. Allah ya shi tsakaninmu da ku. Babu wani abu na illa alkhairi. To alkhairin ne wanda muka mallaka kake nema ka kwashe shi. Kampa Motion Pictures, after the success of Rabu Ajali, Halwa and Dagiman, brings forth another masterpiece. Mijin mace biyu. To yanzu idan ya yi aure, wa zai rike min ɗana? Subhanallah. Akwai sauran rana aka ba. Mijin mace biyu. Duniya baka san ta ina za ta jaka ba. Farin ciki baka san wani zai baka ba. Gaskiya burge ta zama mana ci gaba. Adalci
kyau san zuciya kamar na rike sahibi ko ina za ki je gimbiya to me kike wani kallon mu ko san wani kike a ciki girma ne ya faɗi girman ku da mutuncin ku ya zube a idanun yar ku bana hukun duk wani kalubale da zan fuskanta mu da kai mu zuba. Lost in an unknown world, a man is subjected to mockery, insulted, scorned, and abused. He becomes miserable and frustrated. Da za ku taimaki kanku, ku cire ƙeye da kuke mu a cikin zuciyarku. Ku yarda cewa haɗuwa ta da ku kaddara ce daga wajen Allah. mu duk ba nan muke so ka gane ba so muke Allah ya saka fuskanci cewa mu fa kaunarka ne kwata-kwata ba ma yi saboda ka kuma saura iris Mijin mace biyu, a Shazalikan movie produced by Naziru Dan Hajiya, screenplay by Jamilu Nafsan, story and directed by the Whiskey director Alinuhu. Mijin mace biyu. Allah ka tashi ka faɗa biyo Allah na Allah ka fata lafiya. dai kin ci gaba da addu'ar kuka ba zai tsina mana komai ba ba mu da yadda zamu da wannan labari waye mutum Dani Assalamu alaikum ina
ina kwanta ina ba abin da kika mai ina ba kima komai ba ni dai kawai ina son dai ki tashi ki ce ba za ki ƙara bara da maula ba don idan kika mutu kan wannan tarbar ba zan yafe bala da maula ba mama ba na so ina son ki ce kin daina mama likita duba ta mana ke likita auna ta mana ne mama la ilaha illallah muhammadu rasulullah mama ina yin tambihi ne dan a gane zance na kullum hidima nake ban kasa wannan ba na sanya ƙarfi na domin faranta wa ummana duk yadda na kai nema ba na tsallake samuna in na fita na samu kuɗi kuke so daga gona in zo in muku alkairi shine fatan raina amma kun fita kuna ta baraya ya zan da raina kowa na ce masa hidima baya yarda da Mutari ai ya kamata ka tashi ka fita ka nemo ko ka san fatin jiya aka share zaman makoki ba wanda zai sake kawo mana abincin sadaka cikin gidan nan. Salamatu abin da yake damuna shine in na ta mutu akan sana da kin jini a rayuwata, in na ta mutu akan hanyar bara da maula. Allah ya jikanta ai nata ya riga ya kare sauran mu kuma sai ka tashi ka fita ka je ka nemo mana abin da za mu sa a bakin mu tun kafin ulcer ya kama mu. Gwanda ka samu ka fita ni ma in samu in sake a ce an ije mutum a cikin gida sai ka ce wani abin nan an hana shi motsi ka gwanda ma ka yi ka fita. Maula tasiri maula ya aka yi dai ya aka yi baka gane ni bane tun na gane ki sai yaya dan Allah ai mun daina faɗa ya hakuri ka bude min na fake bari ki jajiya babu kowa ai sun tashi daga gidan babu kowa sun koma Abuja da aiki. Abuja kwarai kuwa can suka koma da aiki. Yanzu tunda kaga ga hadiri dan Allah buɗe mun na shiga na fake saboda yarinya a baya ta. Hajiya babu halin ne muke haka da a ce dai ke mutune arziki ce ba jaira ba ce mara mai neman tashin hankali da sai na baki ko na mota ki tafi kan ruwan nan ya sako kin ga gashi nan sai ki ta karuwa da zama ruwa ya miki duka. An ga maka matsiyaciya ne ni da zan karɓi kuɗi a hannun matsiyaci ne da
Me haka? Ruwan sama ne ya jake mu tare ni da ita dan Allah. Salamatu ba ki jin magana Salamatu. Salamatu na ce ki daina yawo da yarinyar nan ba isasshe lafiya ce da ita ba. Haba Salamatu dan Allah me yasa ba ki jin magana? Mutare yanzu ba lokacin wannan magana bane. Ka taimaka mu ceto rayuwar yarinyar nan dan Allah. Sa kaya mu tafi asibiti. Sa ka shirya da wuri. Mu tato ka cire mata mutane. Wayo Allah na shiga uku na shikenan na rasa yata. Yanzu me abin ya likita? Babu abin da za mu iya yi a halin yanzu. Za mu baka takarda ka je ka biya kuɗi a inda ake biyan kuɗi a asibitin nan. Yanzu sai na je wurin su kenan? Ka je ka biya kuɗin ka karɓo maganin da gaggawa. To yanzu in je in same su? Ke kuma Hajiya ki yi haƙuri, Allah zai bata lafiya. Allah zai tashi faɗinta da gaggawa. Ci gaba da ƙoƙari. Maman baba, don Allah karki mutu. Wallahi ina son ki yata. Na sani da ban fita da ke ruwa ya da ke ba. Ina son ki kinji. Me kuma ka dawo yi Mutari? Bayan an ce ka yi gaggawa ka kawo abin nan? Salamatu kuɗin nan sun yawa. Naira 27,000 har da 300. Wallahi ko 500 kwan da ita ba. Wallahi duk inda za ka samu shi sai ka je ka nemo shi. Domin ba zan taɓa yadda ba in talaucin ka ya kashe min ƙwaya ɗaya tal ba. Ba zan yadda ba Mutari. Kullum hidima nake yi kan iyalina, su ko ba su gani burinsu zuba da mutuncina. Ina yin tambihi ne don a gane zance na. Kullum hidima nake ban kasa wannan ba. Duk yadda na kai nema ba na tsallake samuna. In na fita na samu kuɗi kuke so daga gona. In zo in muku alkairi shi ne fatan raina. Kowa na ce masa na hidima baya yarda da zance na. Alhaji Amalik salam. Malam Muktari? Barka da. Barka da asuba. Kai kake sallama? Ni nake sallama. To, masha Allah. Lafiya dai ko? Lafiya amma ba lau ba. To, wallahi ɗan wuri na ce ba lafiya. Ana da buƙatar kuɗi wajen naira 20,000 da wani ba asibiti. To shine na ce bari in zo ko zan samu aran 20,000 ƙarshen wata sai a kawo insha Allah. To, da farko dai zan fara cewa wannan yarinya ubangiji Allah ya bata lafiya. Amin. Allah ya tashi kafadarta. Amin. Abu na biyu maganar kuɗi wannan malam Mutari ai mai sauki ne. Ya fi komai sauki 20,000 da wani abu ai ba wani kuɗi ne mai yawa ba. Fatan mu da Allah ya ba wa yarinya lafiya. Kuma da Allah ya ma ya sa jiya ka zo. To da wannan 20,000 lakadan tana nan aji. To ka san da yake mutum da yake hulɗa da manoma. Kuɗi duk sun koma buhu. Jiya aka kawo min riɗi da auduga da barkono na saya. Za a ɗora su zuwa kudu. So in Allah yadda Malam Muktar, in dai za a yi haƙuri daga nan zuwa sati ɗaya, return zai zo, insha Allah sai ka zo ka karɓa. Ma'ana kenan babu? Yawwa,
kai in ma magana za ta kai wata ɗaya kyauta za a baka wannan kuɗi ba magana rance ne maka alƙawarin wannan nan da wata ɗaya ka dawo daidai kwana 30 kenan insha Allah ba matsala Allah ya ce maka Allah ba ta lafiya Allah ba ta waɗansu suna da kuɗi amma abin takaici na lura duk masanin ilmu bai raina karamci ba ni dai ina yin hidima ba za na nuna gazawa ba Allah kai ne shaida ban gasa sauke nauyi ba ba kwai min adalci ku ba ku gamsu ku daina ba tabbas na salamu alaikum alaikum barka da aiki tita uban karatu ya aikin ya aiki alhamdulillah ya mutan gidan lafiya lau masha Allah sannu da aiki ka zauna mana kafin gama karasa wannan a'a ai ba zama bane ya kani larura ce take tafi da ni yar wuri na jaririya ba lafiya ana neman kimanin naira 20,000 da wani a asibiti to shine na ce bari in zo in gani ko zan samu aron wannan kuɗi in ma ta kama na bada jingina sai na bada jingina a aje aka dace sai a da ka san kasuwar ce wallahi babu ciniki sannan kuma da dai a ce kuɗin naka ba su wuce 3,000 ba shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to akwai wata shawara guda ɗaya me zai hana ka kare da babur ɗin naka a karɓar maka 20,000 babu ciniki yayi a kasuwar wallahi duk inda zaka samu shi sai ka je ka nemo shi domin ba zan taba yadda bakin talaucin ka ya kashe min kwaya ɗaya talba ko zan yadda ba mu tare Hala Ayuba na amince ba laifi Allah ba dan ni ba dan na isa ba Allah ba dan Amina Allah na roƙe ka Allah wani hali da ta nake ci yarinya ki sai dai ki hakuri ka koma ga ubangijinta shikenan ka kashe mu yata ka ji daɗi wallahi mutare ba zan taɓa yafe maka ba ba zan yafe maka ba Allah ya isa tsakanina da kai kada ki yanke hukunci a cikin ɓacin rai Allah shine shidata tunda na fita neman kuɗin nan nake amma kaga da Allah malan da ka tamu shikenan kai kenan da kafa hujja akan talauci ko yaushe maganar ka akan talauci wallahi mutane ba zan iya ba ba zan zauna da kai ka kashe ni kamar yadda ka kashe mahaifiyarka ka kashe yarka ba wallahi sai ka sake ni mutane Salamatu me yake damun ki ya saki rinka zuwa da wannan kalaman wallahi na ran sai da Allah mutane idan na rayu da kai shegiya nake wallahi sai ka sake ni na ran sai da Allah ka sake ni nace malam ka sake ni ka sake ni mana ka sake ni nace ka sake ni mutane ka sake ni na ce ka sake ni na ce ka sake ni ka sake ni mutuwan ya akan ki aka fara ya kamata ki haƙuri mana idan da aka samu saurara mu lokacin da ya ta zaka mu cikin halaka
za ki zo kina min irin wannan magana ki saurara mu wannan ba alam tun da na aure shi a cikin bakin ciki nake a cikin talauci na rayuwa a cikin talauci nake komai a rayuwa idan haka sai ya sake ni Tare ka sake ni na ce maka ka sake ni ki haƙuri Salamatu komai mai wucewa ne kuma wannan zai zo ya wuce babu wani abin da zai wuce haka zaka ta dawama har abada don haka ya zama dole ka sake ni ba zan sake ki ba domin baki da kowa bayan ni ba gaskiya bane gara na kasance ni kadai na rayu ni kadai da zama da matsiyaci irin ka saki kuma ya zama dole ka sake ni Allah sai ka sake ni idan ka haifi ɗan halak a cikin lami wanda ta mutu yau kwana 4 take kwance a cikin ƙarƙashin ƙasa in dai kai ɗan halak ne ɗan sunna ne kai ka dawo ka sake ni Hakika Salamu tabbas ɗan halak ne amma ka na sake ki sake ɗaya na gode maka da ka raba ni da wannan bakin talaucin da nake cikin shi Allah na gode maka abin da ke raina abin da ke ta damuna abin da ke ta damin hankali da tunanina kullum hidima nake yi kan iyalina su ko ba su gani burinsu zuba da mutuncina ina yin ne amfanin zamana a cikin gidan nan ci gaba da kasancewa ta a cikin gidan nan musifa ne tunda na rasa komai na rasa uwata na rasa yata gashi na rasa matata domin faranta wa ummana duk yadda na kai nema ba na tsallake samuna in na fita na samu kuɗi kuke so daga gona in zo in muku alkairi shine fatan raina kowa na ce masa na hidima baya yarda da zance na lallai waɗansu suna da kuɗi amma abin takaici na lura duk masanin ilmu bai raina karamci ba ni dai ina yin hidima ba za na nuna gazawa ba Allah kai ne shaida ban gasa sauke nauyi ba ba kwai min adalci ku ku gamsu ku daina ba tabbas na gode Allah dan bai raina rabona ba na fawwala wa Allah shine mai bani har kullum
مولا تسيد مولا bayan na tadda kuɗin da inna ta daɗe tana tarawa wanda bata amfane su ba, na ɗauka na ji na kama gida sannan kuma na ci gaba da karatu. Sakamakon bijirewa da mabarata da 'yan maula suka yi wa umarnin gwamnati, sabon kwamishinan walwala da jin daɗin jama'a na wannan jiha ya ba da umarnin a kamo dukkan mabaraci da 'yan maulan da ke kan titin wannan jiha.
Yadda nake ganin fuskokinku cikin damuwa ya nuna ba kwa jin daɗin wannan kama ku da aka yi. Amma wannan shine gatanku kaɗai da gwamnati za ta ba ku a matsayinku na 'yan ƙasa masu 'yanci. Akwai wanda suke buƙatar taimako sakamakon cewar ana cikin wani yanayi. Amma wanda suka shiga rigar bara da maula, wanda ta kai ga zukatan wasu sun mutu, wanda kuma ina ganin cewar wannan ba hanya ba ce da ya kamata mu bi. Wannan shi ne ya sa gwamnati ta tashi tsaye domin magance wannan lamari. Kowane lokaci mai girma gwamna baya jin daɗi a ce ga mutanensa ko jama'ansa na zaune kan hanya suna bara ko maula. Hakan ta sa aka gina wannan guri saboda ku, amma kuka juya wannan guri baya, kuka nuna ba ku amince da wannan al'amari ba. Sannan ta ba ku jari da za a juya. Wasu daga ciki aka koya musu sana'o'in hannu, amma duka an zubar. Tabbas babu abin da yake cikin maula sai wulaƙanci da cutuwa ta rayuwa. A duk lokacin da na ga mabarata na maula a kan hanya, nakan ji ciwo a cikin zuciyata, wanda wani lokutan har yakan fito fili ya kasance cewar na kasa jure hawayen da yake zuba daga cikin idanu. Idan ne duba da kaina, kafin a kai ga illar da ita maula kanta take haifarwa, hakan ta sa ana so in ga al'umma sun kasance a cikin wannan mummunar ɗabi'a ta rayuwa. Ko cikin addininmu na musulunci mun san cewa maula babban musifa ce, da ga malamai za su iya ƙara mana bayani akan wani al'amari. Salamatu, lafiya? Zan matsa kusa. Daga abin da ido na yake gane min. Gani kaina ina da abin da gaskiya ne kuwa? Wanda zai tabbatar mana da cewar wannan tafiya ta maula ko fara babu wani abu a cikinta mai amfani. Idan muka duba za mu ga cewar ko a ƙasar nan tamu kaɗai Hausawa mu muke da ɗabi'a ta maula da barace-barace. Wani abin takaici idan za mu je ƙasashen Larabawa inda shugaban halitta sallallahu alaihi sallama nan ce mahaifarsa, wannan abin takaici zai nuna cewar mutanen ba wani abu da muka sa a gaba sai barace-barace da maula, wanda ba daidai ba ne. Abin takaicin shine a cikin mabaratan nan akwai mutanen da suke da yadda ko kuma kuɗin da za su ciyar da kansu na fiye da shekara ɗaya. Menene zai samu mu manta da wannan baiwa da Allah ya mana har mu fito mu ce kuma za mu fito mu nemi wani abu? Haka na tabbata akwai wasu da wasu suna da wanda za su ɗau nauyin ciyarwarsu da kula da lafiyarsu da rayuwarsu har tsawon iya lokacin da Allah zai ɗau rayuwarmu. Ina so na gan shi ne. Wa za ki gani wancan bawan Allah? Na tabbatar a cikin mu dinnan ƙalilan ne suke da neman taimako, wanda zan iya cewa kashi 2 daga 100, wanda su ma kuma muna sa rai da fatan cewar masu kuɗi da masu mulki na wannan ƙasa ya kamata su juya domin mu ga cewar mun magance wannan larura. Akwai sakon da nake so na sanar da shi. Baiwar Allah. Na'am. Idan wani abu kike so ki faɗa sai a sanar da shi. Amma babban tashin hankalin shine ita kanta barar menene yasa ake yin ta? Menene Allah sarki biyo Allah. Babu wanda zai iya isar min da sakogun shi. Sakon da yake cikin zuciya na ya gamshe shi sai ni da kaina. Idan har wannan ita ce al'ummar za a bata abinci, za a bata wurin zama, za a bata malamai domin su kokkoya mana abin da bamu sani ba, amma mun bujarce mun ce bamu amince da wannan al'amari ba.
Dan Allah ku yi haƙuri. Wani irin ci gaba kuke tunanin za mu samu a duniya daga makwabtanmu zuwa ƙasashe da suke kusa da mu suke kallon mu a matsayin mutanen da suke da matacciyar zuciya ko muka sa kanmu a cikin wani yanayi mara daɗi irin wannan. Tabbas cikin kowace al'umma akwai mutane masu bukata ta musamman. Yanzu mu ɗauki misali da jihohin da suke kusa da mu. Ba na tunanin na taɓa ganin wani akan titi da kwano yana bara ko yana maula yana cewa ba ni. Wallahi sai na ga ki ganshi ba. Baiwa Allah yaro ina motsawa sai na ganshi. Wallahi sai na ganshi. Wallahi ba za ki ganshi ba. Jama'a kuna jiya ba ganshi ba ko? Wallahi sai na ganshi. Wallahi sai na ga wannan sai na ganshi ba za ki ganshi ba. Ku banta ta karaso, ku banta ku kyale ta. Ina kika same shi? Rana ne da na same shi a wajen yawon maula. In kai daɗe ka san ta ne? Matata ce. Bayan na tadda kuɗin da inna ta daɗe tana tarawa wanda bata amfane su ba, na ɗauka na je na kama gida sannan kuma na ci gaba da karatu. Bayan na kammala karatuna wannan yasa aka yin promotion, aka canja min ma'aikata na koma ma'aikatar ilimi. Wannan ita sa na samu ci gaba har na kai matsayin da na kai a yanzu na kwamishina. Ina zaune da iyalina cikin kwanciyar hankali, amma kefa Salamatu. Rashin haƙuri da hangen wani ba abin da zai tsinawa mana sai da na sani. Haka ne, ni ma shaida ce, domin ni ma na zama misali ga masu irin wannan halayen. Tunda na rabu da kai ban sake ganin haske a cikin rayuwata ba. Abin da zan ci ko na sa yana gagara na. Sanadiyan haka ne na shiga duniya ido na a rufe ina neman ka domin ka yafe min ka gafarta min abin da na maka, amma ban same ka ba. Sanadiyar haka ne na ɗauki kayana na koma wajen Inna Mero domin na zauna a wajenta. Inna Mero ta gaya min ba za ta iya rike ni ba saboda ita ma da bara take ciyar da kanta. Sanadiyar haka ne na ɗauki kayana muka haɗa kaya muka tafi Lagos muka yada zango a gindin wani gadon jirgi. A nan na ci gaba da zama ina rayuwa a wajen, a nan nake ci, a nan nake sha, a nan nake barata. Kai. Idan dare ya yi, 'yan cirani da masu gadi su suke shigowa inda muke zaune, sai su ɗauki kuɗaɗe su ba mu da sanadiyan hakan ne na samu cikin wannan yaron. Na rasa wanda zai taimaka min a can, sanadiyan dawowa na nan kenan. Mutari, na sha wahala wajen haifan wannan yaron. Na haifi shege wanda rayuwarsa take cikin wahala. Ban zanci komai ba a cikin rayuwata sai da na sani da wahala me amfanin rayuwata.
Na kasance abin Allah wadarai. Na zama izina ga masu irin halayena. Me riban baran da na yi? Me riban maulan da na yi? Ba su da amfani a wajena. Ya isa daina kuka, wannan ita ce jarabawa ki. Mutane da dama irin ki suna raina abin da Allah ya musu, suna hangen na wasu daban wanda Allah shi ya kaddara musu haka. Wannan kuma ba komai bane illa mutuwar zuciya ko inda ta bara sai amfana mata banda mutuwar tsakiyar titi. Ta tara kuɗi haƙiƙa amma bata amfane su ba, bata ji daɗin su ba, bata kuma gode wa Allah ba, haka ta tafi ta ba wannan kuɗi. Mutane, don Allah ka yi haƙuri, don Allah ka yafe mu. Mutane ka yafe min ka gafarta min don Allah, don Allah. Na yafe miki Salamatu. Na gode mutane. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Sannu. San da zuwa. Ko yaran gidan nan ne? Eh. Allah maman ku tana nan? Tana nan bari in kira miki ita. To kira mu. Yanzu na gari mutane da zuwa yi labarin sai. Shin zai iya mallakan mu? Sannu da zuwa. Yawa sannu. Ina gajiya. Yawa Allah. Ban waye ki ba daga ina? Tare da fiye muka zo. Sunana Salamatu, tsohuwar matan Muktar. Kuma ƴar uwarsa kwaya ɗaya dal. Ayya Allah sarki kin yi sa'a. Ko yana gida. Bari in je in kira miki shi. To na gode sosai. Salamatu, me kuma ka kin? Ya Muktar, na dawo nan da zama. Domin nan ne kaɗai ya fi cancanta da na zauna. Ni fa tun da aka haife ni a gidan nan ina farkawa da na duniya na ganna a cikin awaki ina rarra. Na san kawai na waya kare ana aihuwan yara su tashi akan carpet suna rarrafe suna tsinkan biskit da sweet. Maƙaryaci. Ba anan irin gidan ne ya kamata a haife ni ba wallahi. Ya kamata a ce ina cikin gidan shugaban ƙasa ne ko gwamna. Maƙaryaci. Kikin ga gayan ya faɗi. Kikin ga motocin da ake ajiye shi kuɗi masu gidan rana. Anya ba dan zagawa ku. Maƙaryaci. Ni sunana da farko Zubairu Ahmad. Na san ba za ki rasa jin labarin Dr. Alhaji Ahmad Tafi da ba. Yayi ambassador a Switzerland, Germany, South Korea. Maƙaryaci. Wata alfarma nake so da Allah ki mun guda daya. Ki iska mu dan zazzaga tare
tare da ke a makarantar nan saboda ki dan kankaro min aji ko da zagi na ne ma muna yawon kina dan zazzagi na ma ni maƙaryaci Bawa kawai jaki wanda bai san me yake ba damuwa haka Allah yake abin shi Allah gafaracin I love you too Yasmin mai macuci matashin saurayin da ba shi da wata sana'a sai ta fesa karya maƙaryaci Yasmin ce Yasmin baby Yasmin ai bana gari saboda jiya na shiga Moscow na raka dad maƙaryaci haba ai sanyi a Moscow ba a cewa komai la yanzu haka dusan kankara ne ke saukowa a kaina Zubairu ya nake jin kukan akuya ƙarya yake ina mai gini kaji zo ki tamari gandun ƙarya daga taskar kuma productions me sunanka guy is Dumus Hobiga babe ke ba Sadiya Nasir madam we dey na English actually ni dai zan karanta engine ramin ƙarya ƙorare ne maƙaryaci are you talking about engineering maƙaryaci ina bayanin gudunmu da kake ba marayu dan Allah a mai da ni kasar waje a haɗin gwiwar fitar jarumin shekara Sadiq Salisu kocin shekara Yakubu Yanku daraktocin shekara Aluguda Sak kai da kai wannan nan akwai da kake gani akalla ya baka shekara 3 ko 4 wallahi ba ruwana da tarihi kai san tarihi zuwa zan yi ita da shi kasuwan kai wa Allah kar ka sai dakuyan nan ne don wange mu Allah sarki to sai ka jira ya mutu idan ya mutu kaga sai kai masa kabari in kai masa kabari sai ka bi shi kaga ya zama dan uwanka na amana ko ƙarya fa yake yi bunsuru ne fa ba mutum ba maƙaryaci so ya za mu je kenan mu fasa sai mu sauke ku a house kenan ai ba mu dade da zuwa ba kai muke jira Tanimu kada ka kashe yasin ka bar ta tana jiri saboda motar ta dau dari Allah ya fudda kullu da karogo maƙaryaci ina kana shaga zuba na war akwai AC a wajen kin manta da inda nake ne a kin san can ice maƙaryaci amma kuna karban dala anan kudinka ya kama 40,000 nawa wani irin suna za mu samu ne receipt marigayi Zubairu zaka saka maƙaryaci labarin tsarawa Yakubu Yanku dan Allah dan annabi ƙarya ta ce take nema ta kare dan Allah dan annabi ku rufa min asiri wata yarinya tana ta koyi a gidan nan yanzu nan shirin Ibrahim Burnewa maƙaryaci shine asalin mai gadin gidanmu sannu kaka mai gadi saboda da ya fitar da shi kasashe daban-daban Ingila, Germany, Cairo da kuma India. Shiryawa Sala Yaro jagoran shiri Yunusa Ma'azu. Kuma tausayi yake bani ne wallahi. Ina bugun tausaya mishi saboda soyayyar da take tsakanin da shi lokacin muna yara. lafiya malamai za ku shigo mutane gida ko sallama babu mun zo ne har cikin gidan ku miki dan iskan duka na fi karfin ku nesa ba ku sai ba na yi mun wani tashin hankali da kuka yi mun a wancan gidan aka koro ne sai mun nuna musu mu manyan ɗan tasha ne wallahi ɗan tasha sai da ya nuna mana ɗaukan kaya ba sani ba kin suka ne gaba kawai bayyar tsohon mijin fara yanzu kina tunanin akwai hutun da ya rage miki ai tun da har kika jogana mun bala'i to rika kin dinga ganin tashin hankali kenan ba ki saba wallahi karkarin gidan kitso kai mun katangan karfe da su tunda na fuskanta su ba alheri ne yake kawo su ba tsiya ce take kawo su da Allah ya jaba ke kin san abin da ta min ne auren da ba ta son ta gana yi insha Allah sai dai in ita ce ba ta aure ba karshen gidan kitso Safina ce ban ganta ba ko ta ji sauki ne likita ban san ba ta da lafiya ba kana nufin ka ce min Safina dama ta yi aure ji nake kai ka hada auren nan kuma ina tunanin dan kungiyar sa ne wace kungiya kuma yarinyar da nayi da ita ma ta shiga kungiyar amma ta ki karshen gidan kitso abin da ke tada mini hankali da tunanina kullum hidima nake yi kan iyalina su ko ba su gani burinsu zuba da mutuncina ina yin tambihi ne don a gane zance na kullum
nake ban kasa wannan ba. Na sanya ƙarfi na domin faranta wa ummana, duk yadda na kai nema ba na tsallake samuna. In na fita na samu kuɗi kuke so daga gona, in zo in muku alkairi shine fatan raina. Amma kun fita kuna ta baraya ya zan da raina, kowa na ce masa na hidima baya yarda da zance na. Lallai waɗansu suna da kuɗi amma abin takaici, na lura duk masanin ilmu bai raina karamci ba. Ni dai ina yin hidima ba za na nuna gazawa ba. Allah kai ne shaida ban gasa sauke nauyi ba. Ba kwai mini adalci ku ba ku gamsu ku daina ba. Tabbas na gode Allah don bai raina rabona ba. Na fawwala wa Allah shine mai bani har kullum. Sinaye kom. A ina nake? A ƙauyen Marke kake. Suwaye ku? Ni ce fa matar ka Bintu. Mun haɗu da kai a bakin rafi shekara 2 da suka wuce. A duk lokacin da kake so ka cimma wani buri naka, ka rufe ido, ka saurari zuciyarka, za ka samu maslaha. Ni ma yanzu da na rufe ido na, sai nake ganin cewa abin da na daɗe ina san shi, buri na ya cika. Me kenan? Burin aurenki. Mun yi aure har mun haihu da kai. Ban san wani abu game da wannan abu da kika faɗa ba yanzu. Ni ku kyale ni, gida zan tafi. Kai hakuri kar kai ma haka, in ka tafiya zan yi. Life is really simple, but sometimes people insist on making it complicated. Allah ya sa tsakaninmu da ku. Babu wani abu a rina illa alkhairi. To ai alkhairin ne wanda muka mallaka kake nema ka kwashe shi. Kampa Motion Pictures, after the success of Rabu Ajay, Halwa and Daiman, brings forth another masterpiece. Mijin mace biyu. To yanzu idan ne aure, wa zai rike min ɗana? Subhanallah. Akwai sauran rana a kaba. Mijin mace biyu. Duniya baka san ta ina za ta ja ka ba. Farin ciki baka san wani zai baka ba. Gaskiya burge ta zama mana ci gaba. Adalci ya zama mana hasken rayuwa. Da ke ba kyau san zuciya. Kamar na rike sahibi. Ko ina za ki je gimbiya. To me kike wani kallon mu ko san wani kike a ciki? Girma ne ya faɗi. Girman ku da mutuncin ku ya zube a idanun yar ku. Bana hukun duk wani kalubale da zan fuskanta. Mu da kai mu zuba. Lost in an unknown world, a man is subjected to mockery, insulted, scorned, and abused. He becomes miserable and frustrated. Da za ku taimaki kanku, ku cire ƙeye da kuke mu a cikin zuciyarku. Ku yarda cewa haɗuwa ta da ku ƙaddara ce daga wajen Allah. Mu duk ba nan muke so ka gane ba. So muke Allah ya saka fuskanci cewa mu fa kaunarka ne kwata-kwata ba ma yi. Saboda ka kuma saura iris. Mijin mace biyu, a Shazali Kampa movie produced by Naziru Dan Hajiya, screenplay by Jamilu Nafsan, story and directed by the Whiskey director Ali Nuhu. Mijin mace biyu.
مولا تسيد مولا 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 Wayo Allah ɗin Allah ka tashi ka faɗa biyo Allah ka sake lafiya. dai kin ci gaba da addu'ar kuka ba zai tsina mana komai ba ba mu da yadda za mu yi da wannan labari. Waye Muktar? Gani. Assalamu alaikum. Ina kwanta ina. Ba abin da kika mai ina ba kima komai ba ni dai kawai ina son dai ki tashi ki ce ba za ki ƙara bara da maula fa dan idan kika mutu kan wannan tarbar ba zan yafe bala da maula ba mama. Ba na so ina son ki ce kin daina mama. Likita duba ta mana. Ke likita. Auna ta mana. Ne. Mama? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mama? Inna? Ina yin tambihi ne dan a gane zance na kullum hidima nake ban kasa wannan ba. Na sanya ƙarfi na domin faranta wa ummana duk yadda na kai nema ba na tsallake samuna. In na fita na samu kuɗi kuke so daga gona in zo kuma da Allah ma ya sa jiya ka zo to da wannan 20,000 lakadan tana nan aji. To ka san da yake mutum da yake hulɗa da manoma kuɗi duk sun koma buhu. Jiya aka kawo min riɗi da auduga da barkono na saya za a ɗora su zuwa kudu. So in Allah yadda Malam Muktar in dai za a yi haƙuri daga nan zuwa sati ɗaya return zai zo insha Allah sai ka zo ka karɓa. Ma'ana kenan babu? Yawwa kai in ma magana za ta kai wata ɗaya kyauta za a baka wannan kuɗi ba magana rance. Ne maka alƙawarin wannan nan da wata ɗaya ka dawo daidai kwana 30 kenan insha Allah ba matsala. Allah ya ce maka Allah ba ta lafiya Allah ba ta lafiya. Waɗansu suna da kuɗi amma abin takaici na lura duk masanin ilmu bai raina karamci ba. Ni dai ina yin hidima ba za na nuna gazawa ba. Allah kai ne shaida ban gasa sauke nauyi ba. Ba kwai min adalci ku ba ku gamsu ku daina ba. Tabbas na gode. Salamu alaikum. Alaikum. Barka da aiki. Tita uban karatu. Ya aikin. Ya aiki. Alhamdulillah. Ya mutan gidan. Lafiya lau. Masha Allah. Sannu da aiki. Ka zauna mana kafin gama karasa wannan abu. A'a ai ba zama bane ya kani. Larura ce take tafi da ni. Yar wuri na jaririya ba lafiya. Ana neman kimanin naira 20,000 da wani abu a asibiti. To shine na ce bari in zo in gani ko zan samu aron wannan kuɗi.
in ma ta kama na bada jingina sai na bada jingina a aje aka dace sai a da haka. Ka san kasuwar ce wallahi babu ciniki. Sannan kuma da dai a ce kuɗin naka ba su wuce 3,000 ba. Shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To akwai wata shawara guda ɗaya. Me zai hana ka kare da babur ɗin naka a karɓar maka 20,000? Babu ciniki yayi a kasuwar. Wallahi duk inda zaka samu shi sai ka je ka nemo shi, domin ba zan taɓa yadda ba in talaucin ka ya kashe min ƙwaƙwaya ɗaya talba. Ba zan yadda ba mutane. Hala Ayuba, na amince ba laifi. Allah ba dan ni ba dan na isa ba Allah ba dan Amina Allah na roƙe ka Allah wani hali da ta nake ci yarinya ki sai dai ki hakuri ka koma ga ubangijinta. Shikenan ka kashe min yata ka ji daɗi. Wallahi mutare ba zan taɓa yafe maka ba. Ba zan yafe maka ba. Allah ya isa tsakanina da kai. Kada ki yanke hukunci a cikin ɓacin rai. Allah shine shidata tunda na fita neman kuɗin nan nake amma kaga da Allah malam da ka tamu. Shikenan kai kenan da kafa hujja akan talauci. Ko yaushe maganar ka akan talauci. Wallahi mutane ba zan iya ba. Ba zan zauna da kai ka kashe ni kamar yadda ka kashe mahaifiyarka ka kashe yarka ba. Wallahi sai ka sake ni mutane. Salamatu me yake damun ki? Ya saki dinga zuwa da wannan kalama? Wallahi na rantse da Allah mutane idan na rayu da kai shegiya nake. Wallahi sai ka sake ni. Na rantse da Allah. Ka sake ni nace malam ka sake ni. Ka sake ni mana. Ka sake ni nace. Ka sake ni mutane ka sake ni. Na ce ka sake ni, na ce ka sake ni, ka sake ni. Mutuwan ya akan ki aka fara, ya kamata ki haƙuri mana. Ki da Allah ka ta mu, saurara mu. Lokacin da ya ta mutu kin hana ta mutuwa ne, da za ki zo gina min irin wannan magana. Ki saurara mu. Wannan ba Allah tun da na aure shi a cikin bakin ciki nake, a cikin talauci na rayu, a cikin talauci nake komai a rayuwa. Idan haka sai ya sake ni. Tare ka sake ni. Na ce maka ka sake ni. Ki haƙuri Salamatu. Komai mai wucewa ne kuma wannan zai zo ya wuce. Babu wani abin da zai wuce. Haka zaka ta dawama har abada. Don haka ya zama dole ka sake ni. Ni ba za sake ki ba. Domin baki da kowa bayan ni. Ba gaskiya bane. Gara na kasance ni kadai. Na rayu ni kadai da zama da matsiyaci irin ka. Saki kuma ya zama dole ka sake ni. Allah sai ka sake ni. Idan ka haifi ɗan halak a cikin lami wanda ta mutu yau kwana 4 take kwance a cikin ƙarƙashin ƙasa
in dai kai dan halak ne, dan sunna ne kai, ka dawo ka sake ni. Hakika Salamu tabbas ga halin. Amma kana sake ki sake ɗaya. Allah na gode maka. Na gode maka da ka raba ni da wannan bakin talaucin da nake cikin shi. Allah na gode maka. Abin da ke raina, abin da ke ta damuna, abin da ke ta damin hankali da tunanina, kullum hidima nake yi kan iyalina, su ko ba su gani burinsu zuba da mutuncina. Menene amfanin zamana a cikin gidan nan? Ci gaba da kasancewa ta a cikin gidan nan musifa ne. Tunda na rasa komai na rasa uwata, na rasa ƴata, gashi na rasa matata. Domin faranta wa ummana, duk yadda na kai nema ba na tsallake samuna. Ina fita muku alkhairi shine fatan raina, amma kun fita kuna ta baraya ya zan da raina. Kowa na ce masa hidima baya yarda da Mutare, ai ya kamata ka tashi ka fita ka nemo ko? Ka san fatin jiya aka share zaman makoki. Ba wanda zai sake kawo mana abincin sadaka cikin gidan nan. Salamatu, abin da yake damuna shine in na ta mutu akan sana da kin jini a rayuwata. In na ta mutu akan hanyar bara da maula. Allah ya jikanta. Ai nata ya riga ya ƙare. Sauran mu kuma sai ka tashi ka fita ka je ka nemo mana abin da za mu sa a bakin mu tun kafin ulcer ya kama mu. Gwanda ka samu ka fita, ni ma in samu in sake. A ce a ije mutum a cikin gida sai ka ce wani abin nan an hana shi motsi. Ka gwanda ma ka yi ka fita. Maula tasiri maula. Ya aka yi dai? Ya aka yi? Baka gane ni bane? Tun na gane ki sai yaya? Dan Allah, ai mun daina faɗa. Ya hakuri ka bude min na fake. Bari ki jajiya, babu kowa, ai sun tashi daga gidan. Babu kowa sun koma Abuja da aiki. Abuja? Kwarai kuwa. Can suka koma da aiki. Yanzu tunda kaga ga hadiri, dan Allah bude min na shiga na fake saboda yarinya a baya ta. Hajiya, babu halin ne muke haka. Da a ce da ke mutuniyar arziki ce, ba ja'ira ba ce mara mai neman tashin hankali. Da sai na baki ko na mota ki tafi kan ruwan nan ya sako kin ga gashi nan. Sai ki ta karuwa da zama ruwa ya miki duka. Allah ya maka matsiyaciya ne ni da zan karbi kuɗi a hannun matsiyaci ne na ka.
haka? Ruwan sama ne ya jake mu tare ni da ita nan Allah. Salamatu ba ki jin magana Salamatu. Salamatu na ce ki daina yawo da yarinyar nan ba isasshen lafiya ce da ita ba. Haba Salamatu dan Allah me yasa ba ki jin magana? Mutari yanzu ba lokacin wannan magana bane. Ka taimaka mu ceto rayuwar yarinyar nan dan Allah. Sa kaya mu tafi asibiti. Sa ki shirya da wuri. Mu tato ka cire masa mutane. Wayo Allah na shiga uku na shikenan na rasa yata. Yanzu me abin ya likita? Babu abin da zamu iya yi a halin yanzu. Zamu baka takarda ka je ka biya kuɗi a inda ake biyan kuɗi a asibitin nan. Yanzu sai na je wurin su kenan? Ka je ka biya kuɗin ka karɓo maganin da gaggawa. To yanzu in je in same su? Ke kuma Hajiya ki yi haƙuri, Allah zai bata lafiya. Allah zai tashi faɗinta da gaggawa. Ci gaba da ƙoƙari. Maman baba, don Allah karki mutu. Wallahi ina son ki yata. Na sani da ban fita da ke ruwa ya da ke ba. Ina son ki kinji. Me kuma ka dawo yi Mutari? Bayan an ce ka yi gaggawa ka kawo abin nan? Salamatu kuɗin nan sun yawa. Naira 27,000 har da 300. Wallahi ko 500 kwan da ita ba. Wallahi duk inda zaka samu shi sai ka je ka nemo shi. Domin ba zan taɓa yadda ba in talaucin ka ya kashe min ƙwaya ɗaya tal ba. Ba zan yadda ba Mutari. Kullum hidima nake yi kan iyalina, su ko ba su gani burinsu zuba da mutuncina. Ina yin tambihi ne don a gane zance na, kullum hidima nake ban kasa wannan ba. Duk yadda na kai nema ba na tsallake samuna. In na fita na samu kuɗi kuke so daga gona, in zo in muku alkairi shi ne fatan raina. Kowa na ce masa na hidima baya yarda da zance na. Alhaji Amalika salam. Malam Muktari? Barka da su. Kai kake sallama? Ni nake sallama. To, masha Allah. Lafiya dai ko? Lafiya amma ba lau ba. To. Wallahi ɗan na ce ba lafiya. Ana da buƙatar kuɗi wajen naira 20,000 da wani ba asibiti. To shine na ce bari in zo ko zan samu aran 20,000 ƙarshen wata sai a kawo insha Allah. To, da farko dai zan fara cewa wannan yarinya ubangiji Allah ya bata lafiya. Amin. Allah ya tashi kafadarta. Amin. Abu na biyu, maganar kuɗi wannan malam Mutari ai mai sauki ne. Ya fi komai sauki, 20,000 da wani ba ai ba wani kuɗi ne mai yawa ba. Fatan mu da Allah ya ba wa yarinya lafiya. Salati 10 ga annabi. Tafiya ta kama mu, hijira za mu gaba ɗaya mutanen garin nan suna hijira suna tafiya za su koma wata duniyar daban. Hijira.
anna wannan yaron ba shi da imani ko kaɗan. Kai shiru ka daina wannan magana. In suka ji mu ba za mu ji daɗi ba an manga. Menene dalilin hijira ne? Hijira. A wani gagarumin fim ɗin Gani a Fada, irinsa na farko a cikin shekaru da dama. Hijira. Kan tafiya nan da muke ba mai iya ɗaukar ɗawainiyar ka sai ni kaɗai. Kai kashi, kai fitsari, kai amai a kai na ni kaɗai. Ai saboda rashin haihuwan ne Allah ya haɗa ni da ke kike ta faman ɗawainiya da ni. Idan baka hankali ba wallahi zan sani. Ita fa mutuwar nan da kake ganin ta dole ne fa ta bani. Allahu Akbar. Hijira. Yau fa tasu ta same su tafiya ya da kanin wani. Hijira. Taron zaka zane makaɗi gidan mabushi zancen zuci mai wuyar ganewa. Hijira. Gudun da ba za a tsira ba kwanciya ta fi shi kada abin ya zama musu ruwa wuya wai maganin mai gyan wuta. Koma Production ke gabatar da shirin Ibrahim Burnewa. Hijira. Saratu mai kyau ce. La ilaha illallah. La ilaha kaga tafiya. Na Saratu sai dubu ta taru. A'a daga ne dan Allah ta abana dajin nan. Wannan namun dajin zai cinye a taimaka min dan Allah ka ni ragewa ne zan rage wallahi tallahi. Ai gara haka. Marowacin banza marowacin gobe. Kaga tun da namu a tsohon mu ne. Kada wani ya saci kayan wani, kada wani ya ci amanar wani. Idan mutum na kama shi da wannan laifi, za mu yi masa hukunci ko ɗan gidan wani. Mandani nan abokin mahaifinka. Duk kayan garin nan masallaci ɗauke tabarma. Kuma ake ba kai ba. Kai tsoho kai ke bakinka. Sarkin sa'i. Ilimin kenan. Askira kawun shedan. Shine ka bari yake kallo na? Kyale shi ci gaba da kallon ki. Hijira. Hijira. Ka san a fafata gaba da gaba kai ba sa rana bane. Zan baka wani aiki. Ina son ka zama ajalin sarkin yaƙi. Zan iya zama ajalin ka. Haka nake so ka dinga tunanin za ka zama ajali na sarkin yaƙi. Ta haka ne za ka dinga kusanto. Wallahi na fi ƙarfinka. Na fi ƙarfinka har abada. Ko mu rayu tare ko mu mutu tare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma kar ka saki kanka. Kira ta kama mu dole. Jama'a kun shaida? Kun shaida. Ai dole ku shaida. Wani jarumi a cikin ya fito mu yaƙi wa'annan mutanen. Ni inda rago ne kowa ya sani ba zan gaji sarauta ba. Shiryawan Nazir Dan Hajiya, labari Ilyas Abdulmumin Tantiri, tsara labari Yakubu Dan ba da umarni Ilyas Abdulmumin Tantiri da Ali Gumzak. Ka tashi. Nura ka tashi. Hijira. Farin cikin mai kallo. Taro ne muka yi shi ba don kowa ba, sai dai 'yar uwanmu, ƙawarmu, ɗofiro. A dongali. Na ce ɗofiro rufin asirin wai. Hehehehe, mai tsoron arado shi take faɗawa. Mai alamun ƙarfi akan ja da kokawa. Mai son kuɗi ya nemi sana'a.
mai san dan kwarai ya auri isassa. Wallahi da ɗaya duniya kullun yarinya masha Allah ga ta nan ta zaka. In ban wa baki izini ki kai ma waje. Dan dai mahaifiyarka ta taho sai in fasa fita ga lalura ta. Mai dokar barci ya buge da gangadi. A dongari. Abin na baba fa ya wuce fa Daudu fa. Yanzu baba har kawalci yake yi. Yan mata adan gari sannan ki. Wani alhaji ne ya ce zai bada 100. Zan miki magana ya kika ci. Amma dai an yi watsatsan tsoho. Ki sa mun jaye. Turka shi. Ga kuma Hajjaju a yashe mai tuwon yan gayu inda ta mandako mai ganin mandozi. Mu ma ai ba fi mu tsoron Allah ba. Ai ni wata alwala da naga kin ɗebo ta Amada. Sabon yayi. Hajiya ashe kin gani. Daga shafar kai kika soma kika dire da shafar kafa. Yar faki ce wata. A dongari. Katafaren kamfanin da ya kware kan shirya fina-finan barkwanci wato MJ Video Palace wanda ya taba kawo mana shirin na Maliya da Bori da muka dade muna mararo su. A dongari. Farin cikin mai kallo. A rauye yara naye. Ajo muke. Cashe duka kawaye. Ajo muke. Mu zamu ta mu karta baye. Wallahi ka sake ɓaci na nima ɓacin ka na kai. Na bakin. Kada Allah ja ta. Daddawar bakar uwa bakin uban miji kashata. A dongari. Ban ga maka cewa duk da mun wanke musu tara ta in ba za ka wanke mun zannuwa ta ba kar ka sake taba mun zannuwa ko ana nuna na rigingine wata ne da fa ya tsuna gas chest. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wataala ya tsine wa duk mutumin da yake kamanceceniya da mata. Wannan fa magana da yaron ne ya ga maka fa gaskiya ce. Yana yin yanko aya da hadisi ba alwala ba a masallaci yake baki je alhaki akan ku. A dongari. Din ran da Alhaji ya zan babu na mallaki dukiya ta yi. Yo kin ga tsagen nan na fuskata? Wallahi kasar waje dai na ka tahiya a banye min su. A dongari. Garjejen kato kamar ka don Allah dan Annabi ka koma maganar maza sak. A dongari. Na kuma sake ki cikin mota 6. A dongari. Tsara labari Nazir Adam Salihi Awwal M Sarki. Shiryawa Umar Mai Jalingo. A dongari. Ke har ma kin je kin dafa mukama Ibrahim zuwa na dai so 6 kin gansu nan ina dafa mukama Ibrahim a dongari. Ya kin je ko ga kuwa ba da umarni Aligum Zak sak. Allah dan darajar Alkur'ani Allah ka shirye mahaifina idan ko ba zai shiryu ba ya Allah na roƙe ka da sunayenka tsarkaka Ubangiji Allah ka gaggauta ɗaukar ransa. Na samu kuɗi kuke so daga gona, in zo in muku alkairi shi ne fatan raina. Kowa na ce masa na hidima baya yarda da zance na. Lallai waɗansu suna da kuɗi amma abin takaici na lura duk masanin ilmu bai raina karamci ba, ni dai ina yin hidima ba za na nuna gazawa ba. Allah kai ne shaida ban gasa sauke nauyi ba, ba kwai min adalci ku buku gamsu ku daina ba. Tabbas na gode Allah don bai raina rabona ba, na fawwala wa Allah shi ne mai bani har kullum.
سيد مولاي مولاي سيد مولاي bayan na tadda kuɗin da inna ta daɗe tana tarawa wanda bata amfane su ba, na ɗauka na je na kama gida sannan kuma na ci gaba da karatu. Sakamakon bijirewa da mabarata da 'yan maula suka yi wa umarnin gwamnati, sabon kwamishinan walwala da jin daɗin jama'a na wannan jiha ya ba da umarnin a kamo dukkan mabaraci da 'yan maulan da ke kan titin wannan jiha. مولاي
tasiri maula